sai dai kafin haka ina da wasu ɗan tsokace wanda wata kila sai dai a wajen hudu ba gobe na ambace su. A gurguje tsokaci ne kan labarin da muka samu wai za a canza kudin Najeriya, kudura wai za a canza musu fasali, ba sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka ne aka ce 500 har da 1000. yawwa to abinda nake so na ja hankalinmu a kai tambayar shine menene makasudin canzawar, kuma mecece manufar, menene kuma dalilin. Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai. Arnan kasar nan saboda sun rena hankalinmu mu kuma zama susaye. Dan boko in ya samu mulki abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kudin alayyahu, ba sa wakiltar addinin mu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su ji reaction ɗinku, in kun yi shi sake yi. Ai tun zamanin tsohon gonan babban banki wanda gonan Anambra ne a yanzu Suludo suka yi haka ai. Abin da ke damun su wai akwai Arabic a cikin kudin Najeriya. Arabic. To karkace wannan abu ne da ba a magana, a dole mu dinga magana kan shafe mu. Saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne. An gane ko? Rubutun ajami ne. An yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da sako ga bahaushen da baya jin turanci. To dole ne turancin? Turancin dole ne? Amma ya san kudin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikin ku sun san da kudinmu ana kinsa fam ɗaya. Haka a rubuce. Haka ne? Fam ɗaya da rubutun ajami. Lokacin da tura suka ba da mulkin mallaka cewa suka yi za mu bar ƙasar nan kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kudin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku. Inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo bakin boko suka ce mu ka koya muku wannan. We taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji ba mu koya musu ba. Kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardun kudinmu. To na tarihin ne ke kona musu rai. Suka kawar da shi lokacin Suludo, tunda sun ga kun yi shuru ba ku ce kala ba, za su kuma sake yi. Kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban bankin me suka yi a lokacin da suka samu damar reversin wancan sakacin da aka yi. To haka muke fa. Ni na san a lokacin sai da aka kira Suludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna, Suludon bai zo ba. Ku tambaye shi me dalilin abin da kuka yi. Sai ga wani ɗan mugaci, ai tsari, wani irin tsari ba riga tsara ka. Haka kishin addinin ka. Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos a Lagos. AIT. Mai gabatar da shirin ta ce da ni, and now you are Islamizing our Nigerian currency. Na ce how? Gashi na ma kuna musuluntar da kuɗinmu. Na ce kamar Arabic. Da ce look at you. Wai ga larabci nan a rubutun ku. Na ce kin ga ba larabci ba ne. Wannan muna kiransa ajami, in biki sani ba ki sani. Hausawan da ba sa iya karanta turanci da haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami, naira guda naira kaɗan kar aje a cuce su, ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da cancantar a basu information kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce amma saboda tsabar kita da ke zuciyarku. Na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne, wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? To look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan wajen shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga yau zan zo Kano, kun san abin da ya faru? Lokacin da aka canza kuɗin aka cire bakin boko, bakin arabiya kai.
sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida sai ya nuna sabuwar naira sai ce our born again naira. kun san kalmar born again? ba ku san born again ba? kalma ce ta coci, kalimatin kanasiyya tabshiriya, is an evangelical term, our new born again naira. haka muke zaune kawai. to muna son mu san dalilin wannan abu din, saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin, aiki kuka ba su ai komai na ku su yake shi. da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa ba su bata lokaci, ma bata lokaci akan wannan ai. shi yasa sai su aro na suna na musulmi da sauransu misali. amma in ba haka ba menene dalilin wai canza kudin, kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu shi ke abin ya riga ya wuce. ina wakiltar addinin kuke ba? sun suka zaɓe ku musulmi ne. wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana. da mu yi magana kan abin da shan haƙƙin ku tsare haƙoƙin al'umma, kuna wakiltar mutane musulmi da sunan kuna wakilci. a ringa yi mana hawan kawara sai ku dinga kyalewa don zama lafiya haka lafiyar take a taɓa addini so. da Allah ka cewa wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethics duka ta turancin ka ne. amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? shi ba haushe ba shi da haƙƙi kenan, dole sai iya turancin dole ne. kirista ɗan masar ɗan coptic church in ya ce nasrun min Allah, shi auren shi yayi daidai, amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya saboda musulunci ake ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi. magana ta ƙarshe, shawara za mu bayar zuwa ga gwamnatin tarayya. Wataƙila wani zai ga ta yaya zan yi magana a nan masallacin ce gwamnatin tarayya, ni na san inda saƙona zai kai. Akwai wata matsala da za ta faru, Allah ya kiyaye, kuma ta taɓa faruwa shekaru da dama. yanzu an sake ɗauko ta, mana jin wai ba mu tabbatar ba. to tun daga kan shugaban ƙasa da duk wanda suke da alaƙa da gwamnatin shi kuma suke ƙaunarsa, ɗan abin da ya rage masa na mutunci, tunda na ji wani malami ya ce Buhari ɗan baiwa ya hau ana munna kuma zai sauka ana munna. to dan abin da ya rage masa na mutunci, wannan mutuncin ya maintenance din mutuncin. yanzu an dauko maganar za a canza kuɗi, kowa ya ji wannan yanzu. abin da ake magana an bayar da kwana 40 da wani abu, wanda tsofaffin da suka san abin da ya faru a baya daga irin wannan canjin kuɗin da aka yi aka karye wasu daga nan ba su ƙara tashi ba. kowa ya san irin wannan. yanzu dan Allah a irin halin da Najeriya take ciki yanzu, a sake ɗauko maganan canja kuɗi sannan a ce an ɗibi kwana 40 da wani abu. duk wanda yake da kuɗi in bai iya dawo da kuɗin ba banki komai yawansu shikenan. dan Allah idan an sake yin wannan mutum nawa a karya yanzu. na farko ku kalli bankuna ku gani, saboda matsalar insecurity wurare da yawa idan sun fara aiki maimakon da a kai karfe 4 da zaran bayan azhar ta yi ake tashi saboda matsalar tsaro. na biyu, akwai hanyoyin da yanzu a Najeriya ba su da lafiyar da mutanen yankin ba za su iya fitowa ba daga inda suke su ɗauko kuɗinsu su kawo banki. na uku, alfarma ta yi yawa a Najeriya ta yadda mutanen da ba kowa ba ko suna da kuɗaɗe sun zo banki to da wuya a iya sauraron su. waɗanda suke wata tsiya ne su za a yi me, su za a saurara. da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da duk wanda suke da alaƙa da wannan gwamnatin, wannan system ɗin tunda an taɓa gwada shi a baya an ga bai yi amfani ba, kuma an ga mutanen da aka karya tun daga wancan lokacin suka karye. wallahi muna ganin in dai ana yin abu ne dan al'umma, ba bala'i yake so a ƙara wa ƙasar nan ba bayan bala'in da take ciki, wallahi bai kamata a yi haka ba. abu na biyu, wannan tsarin lokacin da
Jonathan ya zo da ana buƙatar za a canza kuɗi, ku ɗauki wannan tsarin tunda tsarika ne guda biyu, wancan an gwada an ga matsalarsa, wannan an gwada ba a ga matsalarsa ba, a ɗauki wannan sistem ɗin a yi amfani da shi. Yanzu gwamnati ta sanar ko magana ya fara yawo cewa za a buga kuɗi. Yanzu me ya kamata a yi? Tsofaffin kuɗin da ke shiga banki duk wanda ya shiga sai a rike shi kar ya fito. Sabon kuma ana sako shigawa da mutane. Sabo na yawo a hannun mutane, tsoho in ya shiga bai fitowa, a hankali har a waye gari tsohon ya bace tun da an taɓa gwada wannan sistem ɗin. Saboda haka muna kira tsakani da Allah, in dai gwamnati tana yin abu ne don taimakon al'umma, don al'umma, wannan shine tsarin da ya kamata a ɗauka. In dai ba so ake yi harkar ta'addanci ya ci gaba ba, to tsakani da Allah bai kamata a ɗauki wancan